a ce ai dole dan malam sai yayi halin malam. Kun san dai Hausa suna da waɗannan karin magana, ba alaka. Ya zama tantiran matsiyata ne suka haife shi a gidansu kaf, ba a taɓa fitar da zakka ba, ko ta dawa ko ta kuɗi. Shi kuma ya zo duk abin da ya saka sai Allah azurta shi arzikin da zai samu, babu cewa yaya aka yi haka. Abu na farko da ake so ka halitta ka sani a babin kaddara kenan shine kowace halitta tana makale da kaddararta. Shi yasa arzikinka daban na ɗanka daban. A ƙarƙashin haka ka ji tsoron kowa ya zo duniya, kowa ya zo. Karka ji tsoron mutane da yawa su zo suna kasuwanci irin naka, kowa ya zo, ba ruwanka da kowa. Kai dai i'imal ya aiki ka ci taka kaddara. Ba ka gani wani sai ya zo da buhu 100 na shinkafa ya sauke, sai ya ci 30,000. Dan da kofa sai ya tashi da 10,000. A'a, to ya aka yi? Shi alhaji gashi da shadda da turare ya taho ya zauna ya ci 3,000, amma dan dako ya samu 10,000. Nawa ne jalin dan dako? Babu. Amma alhaji fa nawa ne jalin shi? 3,000,000. Saboda arzikin dan dakon da yana makale da na mai shinkafar, to da sai dan dakon ya zama abin da zai samu ƙasa ne da arzikinka. Da yana da alaka da na iyayenka, ba za ka taɓa fin iyayenka arziki ba, domin da a jikin nasu za a baka, kaga kwaraguwa yake. To da sai ka ji haushi in ka ji uwarka tana ci gaba da haihuwa, dan za ta ja maka raguwar tattalin arziki ke. Ko kun fahimta? To kun ga wannan ko duka kafirai ba su san wannan ba, balle ma su yadda da shi. Musulmi kuma da yawa ba su san sharhin shi ba. Malamai da yawa ko ba su kware a wannan babin ba. Shi yasa za ga malami yana jin tsoron ya ji an ce wani malami ya bayyana, abin da yake gani to malanta shi ta ragu. Shine bai san wannan ba. Allah bai da alakanta halittar wani da arzikin wani da na wani, kowa da nashi. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Sau da haka baka da matsala. Ka duba da kyau ka gani, kana yawo da fasashen wando sai a maka haihuwa, kafin la'asar sai dan ya zan yana da riguna 10. Kai kuma ba wanda ya ji tausayinka ya baka, saboda a kaddara ka kai fasashen wando ne naka kaddara, shi kuma sababbi guda 10, kuma yau kuma ta hanyar ku. Ka duba da kyau ka gani, sai a ki kawo muku abincin da za ku ci, sai ka zo ka samu an kawo mishi, an kawo mishi madara, an kawo mishi abubuwa, an tara mishi nashi, ba zai muku amfani ba, ko kuma an ƙi kawo naku, saboda da abin shi ya zo. To wallahi jama'a, shi yasa matsalar kaddara tana bukata a yi lacca ta musamman ne akan ta, saboda na gaya muku malamai ma ba su fahimci wannan ba da yawa. Shi yasa da ya ji wani malami ya bayyana sai gaban shi ya faɗi, sai ringa gani to mutane nawa ne suke taruwa gaban shi. Shi yasa akwai wani gari a cikin ƙasar nan tamu ta ƙasar Hausa, duk littafin da wani malami ya sa ko sai ka ji wani malamin a guje shi ma ya je ya sa, wai saboda kada almajiran shi su gudu su tafi can, sai ce dai wannan ne ku zo. Saboda me? Saboda rashin fahimtar kaddara. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.